wani abu ya faru zamanin wani khalifa daga cikin jagororin musulunci, wani bawan Allah da ake kira Isa bin Musa al-Hashim ya kasance yana da mata, yana matuƙar son wannan matan fiye da yanda ake tunani. Wata rana kawai ya kalle ta ya ce wallahi kin fi wata kyau, in ko ba haka ba kin saku saki uku. Sai ta ce ka sake ni? Ce a'a wallahi ban sake ki ba, amma ina mai tabbata miki kin fi wata kyau. Ya kai ƙara wajen jagorarsu, da zuwa malaman da ke gun suka ce wallahi ai matarka ta saku, wallahi matarka ta saku. Wani bawan Allah da ke wajen aka ce ɗalibin Abu Hanifa ne, bai ce komai ba. Sai shi Imam Mansur ya ce kai baka ce komai ba, ana ta faman magana. Sai ya shiru can da buɗe bakinsa kawai sai ya ce wattin wa zaitun wa turi sinin wa hadhal balad al amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ya ce wallahi haƙiƙa Allah ya halicci mutum a cikin mafi kyawun daidaito, mafi kyawun sura. Sai yake cewa ya amirul mu'minin fal insan ahsanu ashiya wala shay'an ahsana minhu. Wallahi mutum shine mafi kyawun halittar da ubangiji yayi, ba wani kyawun halitta sama da mutum. Sai amirul mu'minin ya ce kuma haka ne fa, la ilaha illallah. Sai ya kira ta ya ce ke ki wa mijinki biyayya ku zauna lafiya, wallahi baki saku ba. Lallai a halittar da Allah ya miki kin fi wata kyau, in babu halittar da ya kai mutum kyawu a wajen Allah. Alhamdulillah.